Warahmatullahi wabarakatuh. Yawa. Wannan shine bidiyo na biyu akan yadda za ka samu coin ɗin Sui na Testnet. So kamar yadda bayani da ya gabata dai, ko kuka sani cewa muhimmancin Testnet a wannan lokaci, kamar yadda ake gudanar da Testnet kala kala. So kun san muhimmancin Testnet dai ba sai an ƙara bayani ba, kamar yadda muke gani yadda ake shan wahala wajen samun coin ɗin Gold Ethereum Testnet. So wannan dai shine bidiyo na biyu wanda zan nuna yadda za a samu wannan coin na Testnet na Sui. To gashi nan dai zan shiga cikin wallet ɗita. So wannan kamar yadda na faɗa dama, akwai hanyoyi guda uku wanda za ku ga bidiyos ɗin gaba ɗayansu duka. So yanzu dai yadda za ka yi shine, farko za ka duba daga saman nan wajen inda aka rubuta, inda aka yi wannan alamar. Ga wata alama nan. To nan za ka danna. In kuka danna nan gurin gashi nan, za ku ga request token ɗin nan, wannan nan wajen. To nan za ku danna, in kuka danna gashi nan, za ku ga gayi nan ya nuna receive one Sui ba. So kaga yanzu sun baka Sui guda ɗaya. So za ka iya ƙara yin request ka ƙara karɓa. Ana karɓa ne sau biyu kawai. Idan ka karɓa sau biyu, to yanzu za ka ƙara danna. In ka ƙara danna wajen nan ɗin dai, to za ka ga sun ƙara baka. So gashi nan receive one Sui. To yanzu kamar yadda muka yi receiving sau biyu, iya sau biyu ne kawai za ka yi receiving. In ka ƙara danna gashi nan, too many requests from this client have been sent to the faucet. Please try again later. So shine dai wannan ita ce hanya ta biyu da za ka bi domin ka samu wannan token na Testnet na Sui blockchain. So za ku ga bidiyo na uku, kuma za ku ga bidiyos ɗin a jere dai da na farko da na biyu da na uku. To duk na yi bayanin yadda za a samu wannan token in sha Allah. Allah ya sa mu amfana.